kina ji? Ni da yake gani na nan dan hutu ne, ni ba rayuwar nan ba nayi. Allah ko? Kai na rayu a London, Dubai, duk inda kika gani nan kasashen turai a nan nayi rayuwata. Dan duk motar da kika gani da bakar taya to ta kamfanin babana ne. Dubu waya na ki gani baby, ita ake kira da iPhone. Gaskiya ne, na ga alama. Kina ji na? Ina jin ka. Kin san me ka ne nan? A'a, sai ka faɗa. Ina kallon talabijin sai na ga wata dabba an ce ana samun ta ne a nan Najeriya, shine na zo domin in ba ido na abinci. Kalle wankan ba ne? Gaskiya na gani, ka fita ka haɗu iya haɗuwa. Ai Black American ne, Black American, baki ga wankan ba ne yanda yake? Eh gaskiya na gani. Gashi nan ka haɗu. Akwai matsala. Tun shekarar jiya ka ari kaya na hanyar zuba ka dawo min da su ba. Ka gugan ma haka fara lallata min shi. Ba jiri gan ma haka na ba ku wandona. Ina kawai ciro min kaya. Tun shekarar jiya karɓa kayana. Tun shekarar jiya kai. Amman ka ji kunya. Kai ni ban yadda ba sai ka cire min wando na ana. To tsirara zan yi. Na ruwa na. What?